but because you blew my mind, yo. Barkanku da zuwa ko kuma in ce barkanku da dawowa wato Smart Vibes TV Niger. Kar ku manta ku rubuta mana subscribe yau mun kawo muku sabon interview da BOC. Dare da ranar safe da yamma babu hutu, addu'a zalla babu laya babu guru. Jama'a arziki ne mai rage min, in na wuce sai ka ji suna ta ce min ka huta, ka huta. Kahuta, kahuta. Yo, what's up world? My name is BOC. I'm a bilingual rapper from Bauchi State. What is BOC yana magana shi ainihin sunan shi wato BOC. BOC kuma an same shi ne daga suna Barde Ogancasu. Kuma shi ainihin aifaffan dan Bauchi ne. Kuma yana magana akan cewa shi ya taso a street ne, sound din shi na street ne. As my songs like basically is people story actually, yeah. I mostly get my songs, my inspiration from what I heard in the streets, you know, people's story and what I've gone through. Yo, I've been an artist for like a nan kuma yana magana akan cewa shi ba yanzu ya fara waka ba, ya daɗe yana waka, ya fara waka tun lokacin 2000. Amma a lokacin da ya dawo waka da kyau shine fara a lokacin 2005 inda ya dade yana waka. Game da ƙari aka ƙara tambayan shi waƙoƙin shi sun kai guda nawa, ya ce bai iya irgawa ba, amma kiyasta yana tunanin yayi waka sama da guda 150 zuwa 200. Tabijin abin mamaki, waka 200 ba kowani yaro zai iya ba sai BOC. Did you just fart because you blew my mind, yo. Karamin interview da BOC kenan. Kuna tare da Smart Vibes TV Niger. Ka kuma manta ku subscribe, ku like, ku comment.